To, Fatima, kin ga dai wannan littafi shine siffatin salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gudanar da ibadarsa. Yana da kyau duk ɗan musulmi ya haddace wannan littafi, ya gane abin da littafin nan yake yi, ka yi ibada ka yadda ta kamata. Kin gane ko? Yauwa. Yanzu kun sauke ahalari, kun sauke ƙawa'idi. Saboda haka wannan littafi ma yana da kyau ku dage mu sauke shi. Kun ji ko? Yanzu kin haddace yadda na karanta muku ko a yi ƙari? A kuma ina gani a bari zuwa gobe kafin na haddace ta. To sai a yi ƙari gobe ko? Masha Allah. Murtala kai fa? Ai ma ƙarin ko ka rike? Ina a bari sai gobe. A bari sai gobe? To Ubangiji Allah ba mu sa'a da nasara. Dan Allah dan Annabi ku zama masu ladabi da biyayya. Duk inda yaro yake ya girmama babba. Ina yi bari na bari to ku yi fice duk inda aka kuma ce wannan yara suna da ladabi da biyayya. Kun ji ko? To yanzu ku tashi mu je mu yi alwala mu sallah. Mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati mu bauta wa Ubangiji. Kun san ita fa sallah tun daga tsarki take fara ɓaci. Idan tsarkin ka ya gyaru to fa alwalarka ta gyaru kuma sallar ka ta gyaru. Da haka